mai hayyaru ne na yaba na gode abun kai ai na ce ba ka ga ba lokacin mutum da baba kare a da yadda Allah ya bani kuciya ko da ko tantabar wani santa ya Allah ya fitar da wuri ko da mal haji mai nasara ya rike ya maza ba da Allah da mai kitan kasa ke sauri ai na ce ba wuri da kuka kura da yau kuma su awaki ka ga ba lokacin mutum a wajen musulma ba ka ga ba lokacin a wajen dogon ruwa da ke zawo ka ga mai kitan kasa wai ba kusa yana alwani na ce ka ta sawa kamar sani ka sai mini rako sani ka sai ijim ka ta sawa da ba ƙarya ba ba mutum ka ba wallahi ko lahira mai da haka balle da tauwa da ka wanda la kura ke mata jalo balle da sanno oba ya oba mala ko kada ta ta ya mutu Allah da ji ma ku kayo bara dani ko ka ka dani ko ka ka balle da kura to ba da oba mala haba saboda balle da tewi da yi ko yanzu a haba na ce ko wasu ne tsari haba kuma ya kuma kuma ya zama ha kuma zama wannan nisa wani haɗu kuma da ba su kuma da uwa wani haruna ta fi sauran da aka wani ba su rufu ne wani haruna hanyar tattara su hada su an kai da yanzu ba mu guru ba mu tsoro ba mu ta dan wani ta muka kuma ba an kai wani haruna ta fi ta wata ta hanyar jama'a na yi godiya wajen shekara da ƙarfi yamma
Faɗa mu mallan da na shi rike ya maza akwai ranar Allah shi bani kurciya ko tuda.
wasu da inda sharuwa su zo da koke ya ni mai tura yin wama da wadannan ba wannan makara an ya kara da wakin daki